to ku danna ainihin subscribing domin samun shirye-shiryen mu kyauta. Mun gode. Burin zuciya ba ke to akwai damuwa ba zan baki ba. Da soyayya nake yawo da inda zane cikin jiki ta zaman ciwo. Sai min na rauni maza ni faɗa waya jini asuwa za ya dube ni. Tilasi ne na bayanan su dare ya kunsa inai wala ya ba amsa da jin muryar kina kosa. Kin yi min sutura ta mai kyau na baki zuma ina sanariya soyayya. Kin ka fara rama da ke ni zan yi tarayya. Rashin ki ya sawa da jinya hawa sayewa. Ni dai sai da ke ji tausayina. Ƙorafin zuciyan zuwa zan faɗawa ya ji ni so ya sanya ni damuwa. So da kauna ke manta wannan bai duba zamani ya zana manta irin halaccin da kin kai mani. Ke duba Allah ke duba manzo ke tausaya mani ke duba halin da zan shiga ke ga zamani na san da na sake yin hawaye a kai na kin tarwatse gawaye. Na san da cewa ne mai kilaifi ya mantuwa nake ke bani dama ke ban muga mai na sake rage giya ta so ta saka ni maye. Na gode Allah ke na raye kuskure na ya gane ke da ke kwantar da hankali zuciya kin ciki zan je na shaidawa a hali ke bani dama hawa masoya ke bani dama. Ni dai sai da ke